Assalamu alaikum yawana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan shine zuwan ka na farko a wannan channel to ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ba mu ƙwarin gwiwa kawo muku shirye-shiryenmu na cikin gida har ma da na waje. Alhaji Barhama Kadiri na gode. Ko shafidi Amina ya bai. An ci abin mutum gaba da yabo ne. Har yanzu dai ga ta nan tsakanin Sale Dauda da Kadiri Abdu Isaka ga hannuwa take ba ta yi wani kamu na a zo a gani ba har ya zuwa yanzu. Yaro ba shi a zora shi da Hassan. San ko kasa ce ta dan shigan ma Sale Dauda ga ido. Ya ce ba komi ya zo ne muna iya makama an kama. Ga ta nan ga hannuwa take ba ta yi wani kamu na a zo a gani ba har ya zuwa yanzu. Kauta da bikin Idris da Jakko mai motoci. Delivery Idris da Jakko. Mai shawara da garbai Torodi. Da wani lante da ‘yan kaci na kaɗan mu. Allah mana san gandar muka yi mushayo da wani. Haruna godiya duka na gode. Mara da Hadiza har mai karahuna na gode. Bai saba gode. To, Sale Dauda ga kawa na isa kana baka. Isa kana baka kawa Sale Dauda. Amma shi ma din da yayi ya san abin da ya taka. In ka sake ka dauka kuma ka dauka makan gajaraba. Abin da yake nuyi kenan. Alhaji Isaka mai karahuna kun kyauta. Alhaji Isaka mai karahuna. A'a Isaka shi yake neman ya bankare Sale Dauda amma kuma ta gagara hakan bata samu ba. An saki a koma tsakan hili Sale Dauda. Ga shekara alawashi. A shekara baron di gurje wala baliki hinka gurje wallahi Ilyasu so dai saru yango cangare no di go ko ce mai sha'awa na gaya maka tsakanin Sale Dauda na Agadez mai damara da kuma dole no Kadiri Abdu Isaka Rado su mai damara bula fi Isaka zakaran yan kokowar Nijar na shekarar bana kamar da kuka riga kuka sani a nan hidin kokowar ya mai ya ci takobin shi na 4 ranar 2 ga watan Janairun da ya gabata da suka yi final tsakanin shi da Aibo Hassan na Maradi. Kadiri shi yake kokarin ya bankare Sale Dauda. Libai Maradi yayi da harkar kokowa te Isaka da Usman Hassan no koi final. Sara amma kuma Lodi ni bai san da cewa Sale Dauda Isaka da nauyi sarkasa bane. Nodu takuba harkar kokowa Lodi Maradi ga Nodu wanga idan Usman Hassan gamara. Yadinno before da raga fongu nongo nyamai kurje wundi be rora Isaka kuba in nishar labo maga so ngai da Sale Dauda no batoraya matano aga fasa sambu wala aga banano matano ga te Sale Dauda Isaka irgo ga hanga girmaji ikunno ga hamai ko chaga ga dai barka bara Sale gicha Kadiri ya so ya shi da Sale Dauda amma kuma Allah ya tarwa garin shi dogo yanzu Sale Dauda shi ya kama Kadiri Abdu ya kama tsaron Kadiri Abdu Isaka ya rasa yadda sa shi da shi Sale Dauda du Isaka Sale Dauda du Isaka amma kuma ya rasa yadda sa shi da Kadiri Abdu kusubara da ya rasa yadda za shi ya dauka ba shi iyawa
ya kasa yadda za shi agwada iri ba ara wallahi agwada iri ba ara batka sako sablo ka diri ba fodo sabu sabu saka kai to arbitri Saleh Dauda Isaka go batura so da mala da sai doki na batikala lawali abdan telanoka lawali abdan tela kanti sandara guje zo ganon kaga borai gucin bani amma ila kala go gurjadi gaseno ayu gana sai dan tambayi lawali abdan telano Jora TV so Isaka Kadir Abdou Doso ngai da Saleh Dauda Agades guje zo gaino batoraya to Saleh Isaka Samadu na gode ga sakonsa gado na ya jarha buwa bi go gare aka saka do abi ne tunuare akwai mamudu mai shanu in zota wajen wasan sa akwai bale ago Saleh Dauda sai bobo dali na gode yayi godiya wurin bodo ramu Allah ya bada maryam na gode an baba ale na gode da kyauta yayi godiya ga baba babo bodo Saleh Isaka wa kokari zama lokacin gokoi araba da wanda kuke yi zaka go kiragan Isaka doga Messi kunyi minti biyu na kokowa arante minti hinka aran gogurge. Merci Chombiano pour la précision. De l'autre côté du car, Nasser Himayankori, 52e de la lignée de la grande famille Himayankori. Idem. Idrissa Maïga Boni. Azori. To Isaka, Saleh Dauda. Ir borai baliji ka gurje kan sola. Lai kan sola. Fura Isaka, da wani Saleh mu fura niwo. Alhamdulillah. Maza kuji kama ba ba. Haji Abdulaziz shugaban kaba kaba na tawa. Yana jin sa Alhaji Hamza ko ka ina ga shugaba na tawa. To magadi Musa. Na Alhaji Sadau. Ai shi baba Ali sai gurje wani wando mai sake saka Saleh Dauda. Ha? Aran kai baliji kai yankai dai wallahi ai fusigati. Tiu. an yi sallah an dawo ga tanan tsakanin Isaka Kadiri Abdu na Doso mai damara buda da shi da Saleh Dauda na agadan mai damara ja an tsaida an ce Saleh Dauda ya gyara damara shi tana kokarin kwancewa arbitri ya sake hada su to shi dama Kadiri Abdu irin wannan kokowa ce yake so shi ba saurin gajiya yake yi ba yanzu kuma abokin kokowar nashi in ya zamanto mai saurin hukewa ne shikenan a irin wannan yanayin ne yake so Seconda 30 za ku ta yi hutu. hutu yanzu wannan na uku ne ta yi
kadiri abu ne wata kora shi kenan sai Sale Dauda ya kasance bayan buhu aka ce ku dawo tsaka fage. A gani ga alama ina ganin Sale Dauda ya fara sakin jiki yana latata, wanda yake nuna cewa ga alama ya soma gajiya kenan. Kan gayya to ini ya ci to an maida tsakanin Sale Dauda na Gadas mai da maraja da kuma Kadiri Abdu Isa kai Sale Dauda mai da mara bura ga sun koma tsaka fage. Aran furo aran minti gugu. Kadiri Abdu Sale Dauda ngai no batoraya mata no gate Sale Dauda zo yanzu dai ga hannuwa take tsakanin Sale Dauda Manogo Goson da Kadiri Abdu Isaka. Agadas Doso En quelque sorte dai to Isaka to Sarai na gode ma da mai zafi na gode da ya zauna ni kahira wanda kishi na saurare kuma mai sama shi na saurare wallahi Isaka gogane sigadi Sarai mala muku kai na fo aminga kambanyu mama da kai Isaka bora a godai goga balla yar ku da kuka tarai wal tomati wal bindo bershin balaraba yangai da mai girka bayan da Allah gore ku jagai to ga ta ne har yanzu babu wani kamu na a zo a gani da ta yi tsakanin Kadiri Abdu Isaka na Doso mai damara Bulla da kuma ya Sale Dauda na Agadas mai damara Ja. Dangane da wannan kwambara ta cin kofin Airtel da kamfanin na Airtel ya shirya shekara ta bana karo na biyu kenan kamfanin Airtel na shirya irin wannan kwambara. miliyoyin da sun waya mu Isaka duwa Isaka ya samu kawa Isaka ya samu kawa ya samu kawa Sale Dauda wayo wallahi Abdu Isaka na Doso ya wallahi Sale Dauda na dama na gaya muku irin wannan ce Isaka yake so aikin sai zagaye da shi ma ana yi zagaye kin ya gaji sadda abokin koko shi dauka ya zubda amma amma irgai bande daga hili yake ce da kuwa manti bai no Zakiru zakari na tawa ka zo kai da Zakari ta ko da fo mono ka ga ni Saka ikon da to yanzu kokowa ta shida Nura Hassan Nura Zakir Zakari tawa Nura Sansoso guna matkano moro isa kisar kan jarada bene rim madalla sanoban